Ya Rasulallah. DJ Sauti and the Big. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah. Allah isa ban yafe ba. Farko me zan ce ne Allah ya isa ban yafe ba, domin ni an zaluncin kuma na rantse ban kyale ba. Wanda ya kuwa da ubana aka taba ban san me zan ba, a kasar ma zagi maiki amma wai ba laifi ne ba. Duk wanda ya ce ta kyauta tsinanne ne mun haɗa gaba, daga kan shugaba na ƙasa ta har kan kamsila ban kyale ba. Daga kan sarki na furta har mai unguwa ban ware ba, duk na ce tsinannu ne in ba su kare ma'aikin nan ba. Sai na yi kamar na fito na faɗa wai sai ka ji an ce bar su, kai gwara yi ta kare da ni da su waye su sun manta cewa manzan nan shine ya zamo yancin su. Babban ciwon kai na ni na ji matasan an kama su, kuma wai za a hukunta su masu kisan kai an ka kiran su. To wai mu me muka zauna mu fito don kwatar yancin su, da akwai haƙi mai nauyi kan duk lauyoyi na musulmai. Manzan Allah na bunku bashi yaushe za ku biya mai, ku fito kare haƙƙinsa ko don wannan kwa zama jarmai. Su matasan nan sun dace a sauda ya gurbin na mai, amma fa kai ni na ganta ko tokar ta ba zan kyale ba. Can sai na ji ban zanzance wai kilan ba ta san matai ba, wai ba ta cikin hayyacinta kashe ta samsam bai dace ba. To mu mun ce musu su ma sun yi kisan ne ba da sani ba, don ba su cikin hayyacinsu kun ga sam kenan dan duba. A sake su ya zamto wajibi inda ba rikici za a yi ba, domin mu ba za mu ɗauka ba manzo ba wasa ne ba. Assalamu alaika Rasulallah, ni samsam ban yarje ba, kuma ka san ba zan iya komai ba ya sanya ban motsa ba. Amma na fito na faɗa tilas baki ba za na rufe ba, don ban ga abin da ya kai mun kai ba nan har magun rabba. Kai min shaida manzan Allah ya sun balla minta ba, da a ce ya taba kama aiki gwara dauke ummu da abba. Ni kai na sani manzan Allah da wani na ka ban saba ba, dama kifar da kasar na zaba, dan na tsani zama cikin ta domin ba ta musulmai ce ba. Shugaba na kasar mu musulmi da kenan amma ba yau ba, sarkin tsinannu kai ma ba zan wuce ban ma magana ba. Wai Sokoto birnin shehu da kenan amma ba yau ba, da akwai manyan mujahidai Sokoto amma ba ku ne ba. Kai samarin nan kun yi min akan ku ban kima cewa yau ba, ni mai nasara na so ku ko da wasu ba za su faɗi ba. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah. Allah isa ban yafe ba.